annabi. Ya rabu Ubangiji karfafe ni da agaji, kare ni da girgiji, in tai kar in gaji da faɗawa masu ji har ma wanda ba su ji su san ɗaya da daji an gwan halar abiji taskar ka Ubangiji da ya zamto ma aji mai sa aji aji dai farkon alhaji sanadin aikin haji mai gari kuma mai daji mai toshe duk wani huji sarki mai miraji mai gwal da zubar daji mai gwanjan hajoji da ya zama da tanadi a kiyama ba muji mun so mai faɗi aji kuma hujjar hujjoji magin da hara'iji bugudin hawa'iji gata ga araji ɗaya kafi kuma munji wanda yanzu ya guji aka san da Ubangiji cikakken namiji yaushe kaji ya gaji kun kara Ubangiji tilas na yi rangaji da faɗa kowa ya ji sha tara isha iji ya gaji da gani da ji ya gagaru mai gwaji ɗaya ta ji ta wuji mazo da Ubangiji natiju na ta'iji mai sahi da mu dabaji haɗaɗɗe kai na ji wanda ba kai ba gwargwaji ni ranka Ubangiji inda dawa mu tawuji a halin shi ina raji da sahabbai sojoji sun ki gani sun giji sun jure shakar yaji na imtihanin gwaji sun fi annabi cimnaji da waliyai yan aji jilani amin haji tijjani fila haji dan fodiya na aji da baba mu dukuji mai tusawa kirji san mai kura maliji da faɗa kowa ya ji baba sidi daban yake a masoya annabi kaushe na gaya musu ko za su ji sun mutu ba wani sai annabi. labbaika muqaddiru labbaika mudakiru labbaika musatiru labbaika muzakiru labbaika munawwiru labbaika mubashiru labbaika mubajiru labbaika mudasiru labbaika muamiru labbaika mukawtharu labbaika munashiru labbaika munasiru labbaika mubadiru labbaika mubasiru ya almuntaziru ya hadi jabiru ya aina naziru daurana daharu ya badin zahiru ya awwal akhiru ya madadin zahiru ya ajaral ajiru ya majidu qadiru gaba dai gaba kahiru mai tarwada makaru mai warware zikiru ya almutadabbiru in ka gare azaru in ka tare antaru in ka cire anjuru in ka hana tabaru in ka kira anjuru in ka barar tabaru daga kai ai sai shuru tsiran duka shakiru da ba kai an gwaru tuni an ta gayyaru kowa ya uzuru bayi mun shakuru gabai sun makaru da damkar jabaru Allah mu takabbiru lallai an kuru ina ma kai shuru daga wa zai bambaru daga damkar jabaru annabi ka gagaru girman ka buru ya bayyana zahiru ka baje barna shuru ƙarya ta tambaru shirka ta dambaru shubha ta warwaru tsiya ta dambaru tabbi ya mangaru najasa ta kankaru duhu ya nawaru jama'a kuma an karu in ban daɗi ya karan wa zai guji annabi kaushe na gaya musu ko za su ji sun mutu ba wani sai annabi. ribanci da mai isa san bayan annabi waye ya game duka amsar ce annabi in kai gaba annabi in kai baya annabi in kai dama annabi in kai hagu annabi in kai ƙasa annabi in kai sama annabi in an rayu annabi in an mutu annabi in an shiga annabi in an fita annabi a kwanta da annabi a tashi da annabi sarki dan galibi shi rabu yace abi du ai mashi ladabi sha matsayai bi dabi madani al'arabi komai sai da annabi bayi sai da annabi Allah sai da annabi tuba sai da annabi karba sai da annabi halakakin annabi kubuta san annabi cika sai annabi isa sai annabi fada sai annabi cikawa sai annabi me kaji ba annabi a fari da annabi in tsakiya da annabi a ƙarshe da annabi a babu da annabi ya ƙa'idu annabi ya majidu annabi kai a kiyayi annabi motsi sai da annabi tashi sai da annabi tafiya sai da annabi gani sai da annabi jima sai da annabi duk wani banzo na ce jefa shi ƙasan annabi har ulul azamin suna a ƙasan annabi dukkan ai adamu annabi yake annabi matsayin su gaba ɗaya
kai nike gwanin naka ya yake ya girma nai yake ya daraja kai take ya haske nai yake ya suna nai yake ya fasali nai yake ya asali nai yake amfanin bai yake wata rana kuma yake a kiyama wa yake a bayi wa yake ga Allah wa yake akan kashuwa yake so ka ji nauya yake arsala gaba yake albuwa ɗaya yake a girma sama yake a daraja kan yake a duka bagil yake kula da wadaban yake a rubuce daban yake a karance daban yake a kwatance daban yake a kalla daban yake a diyance daban yake shasan kowa yake har makiyan so suke munafurci suke sun san yaya yake sun san sarki yake kowa bawa yake sun san kamshi yake kowa wari yake sun san dagir yake wani shi zato ake kowa nema yake annabi farabo yake kowa gawa yake annabi rai yake kowa tuhuma ake annabi ceto yake kowa tsoro yake shi raba na zuwa yake kowa buya yake shi kuma bayana yake kowa tawaya yake annabi da duwa yake kowa dauda yake annabi sharfes yake kowa mudi yake annabi kura kyau yake kowa tsufa yake shi sabunta yake kowa jahili yake koyarwa shi yake kowa makaho yake jagoran shi yake kowa kurma yake shi zancen zuciji yake kowa gurgu yake annabi har tashi yake kowa a yankwada yake annabi bulbul yake kai daga shi an jiki naka kasan nau yake nawa kasan wa yake naka da nauyan fake nawa da wayan fake naka jiran nau yake nawa jiran wa yake naka bayan nau yake nawa bayan wa yake naka yaran nau yake nawa yaran wa yake kai naka banza yake inda ga annabi yaushe na gaya musu ko za su ji sun mutu ba wani sai annabi ya ahmadi him daya sa kudira ajiniya ka buga barakiya mai keta samadiya kafin sakan daya ka gagari kai biya jigo da ubudiya haske na uluhiya bai yau kuma bai jiya shakoken magiya mai tura kwaramniya ka koyar aiya ka tsaida an tsaya shajeren kafiya mai kaddara shiriya ya bai hana tawaya madorin karaya maboyar garbiya kai ne na ɗayan ɗaya da kaga kai ɗaya ya zaba kai ɗaya ya aiko kai ɗaya ga bayi bai ɗaya mai mamaya mai du mai doriya sha Allah fariya sha layin godiya tare gabar kulliya mai kyau lamba ɗaya mai daddadar murya mai sanyaya zuciya mai tsaftace halayya mai dora bata hanya mai sunan gaskiya mai aikin kibiya mai tarwatsa makiya ka sa su hajijiya ka sa su gudun wuya za gaura su bagiya mai dumbin yafiya ka gagar kishiya ka kura mai bibiya imamul anbiya jidarul auliya kudubul alqiya mujisul ashkiya mai sarrafa kariya ya mai raba kariya mai kauda hazaniya mai tsamo duniya a cikin sargagiya daga jiba tambaya bayan kai ba daya na karanta na biya na fahimta tun jiya an min jasadi daya rai ma an min daya baki an min daya zuciya an min daya dukkan su zaman aya a ga annabi za su wa ko wani annabi yaushe na gaya musu ko za su ji sun mutu ba wani sai annabi mai yi wa yawa mai kullum hauhawa sarki mai taguwa farko aka santuwa baki shawar zuwa ka tafi kai ke zuwa mai sauka bai hawa ya maka funkan kuwa sha so sa sha kuwa ya warkar warkuwa mai kankara dabuwa mai warware dibuwa mai buɗe makantuwa mai ji da kurumtuwa mai haskaka duhuwa mai arzita rayuwa mai kau da bakantuwa ya zo da farantuwa ya kau da azabtuwa ya zo da ni'imtuwa ya kau da tsiraituwa ya zo da suturtuwa ya kau da ziyatuwa ya zo da azurtuwa
jajantuwa ya zo da barkantuwa, ya kawo da banzantuwa ya zo da kullantuwa, ya kawo da fitsaruwa ya zo da ladautuwa, ya kawo da lalatuwa ya zo da nagartuwa, ya kawo da talautuwa ya zo da wadatuwa, ya kawo da la'antuwa ya zo da rahamtuwa, ko a iyanan kaɗai a tsara wa annabi. Kaushe na gaya musu ko za su ji sun mutu ba wani sai annabi. Tsoro ko fargaba ba ni da shi kun sani, tsoro na dayyane na Allahn da ya kage ni, sannan kariyar shi ce da annabi ta isar mani, shi saba da gwani da kowa sai annabi.